a titi suka abin nan da ya faɗa abin da ya fi sananne fa kuma ni na tabbata wayayyun malaman su wayayyu ba na gajin wayayyun wallahi duk sun san da wannan sun karanta saboda shi mahallin abin da yake magana a kansa na hadisan khitan wulidan nabi sallallahu alaihi wasallam maktunan masruran maktunan kusan duka malaman hadisi cewa suke ba abin da ya inganta a babin duk malaman hadisi ba abin da ya inganta a babin saboda haka babu wani hadisi sahihi wannan yana nan a rubuce a cikin littattafai birjik abu uku ake farkaitowa game da haihuwar annabi sallallahu alaihi wasallam khitanun nabi sallallahu alaihi wasallam abu uku ake faɗa sun ce kauli uku ne duk littattafan da kaje manya na sira abin da suka maka kenan abu uku wasu suka ce wani da maktunan masruran an yanke masa surrarsa wato cibiya sannan yana shayinsa wannan shine kaulin wasu saboda hadisan da aka samu da suka faɗi haka cewa wani da rasulullah sallallahu alaihi wasallam maktunan da yadda kakansa ya ga haka ya farin ciki ya ce lalle wannan mutum zai zama yana da sha'ani babba a cikin zuriya a cikin tarihinsa sai kauli na biyu wasu malaman suka ce a'a lokacin da aka tsaka kirjinsa aka fitar da rabon shedan daga ciki a lokacin ne mala'iku suka yi masa shayi wasu kuma suka ce a'a bayan an haife shi ranar suna yau misali kakansa shi ya masa ya sa aka yi masa shayi sannan aka yi ya tara mutane aka yi walima wannan su ne ƙauli uku da ake faɗa amma hadisan da suka zo a babin dukkan littattafai da suka yi magana akan abin nan za su gaya muka cewa ba su inganta ba ibn al-jawzi a cikin littafin salihin mutanahiya ya kawo hadisan ya ce hadisin bai inganta ba duk da cewa ya inganta an haife shi maktunan ya ce amma hadisi bai inganta ba har shek Nasiruddin al-Albani a cikin silsilar da'ifa yake cewa to abin mamaki ka ce hadisi bai inganta ba kuma ka ce wannan shine magana ingantacciya ai akwai tufka da warwara al-Hakim da ya kawo riwayar sai yake cewa wa qad tawatara anna nabiy sallallahu alaihi wasallam wulida maktunan ina jin ya ka hadisin abin nan na nabi Ibrahim alaihi salam nabi Ibrahim alaihi salam kamar da ya tabbata cikin sahihaini ya yi wa kansa shayi bayan ya shekara 80 shine abin da Allah yake cewa idh tala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna kalimatin din sune khamsun min al-fitra da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa daga ciki akwai shayi shi ce wannan shine ibtila'i da Allah subhanahu wataala yayi wa annabi Ibrahim kuma ya cika su ya ƙara samun ɗaukaka sai ya zama al-khitan sunnatu Ibrahim ne alaihi salam annabi ya faɗi su cikin sunan al-fitra guda 5 to da ya kawo wannan hadisi ne muttafaq alai sai yake cewa wa qad waqad tawatara annabi sallallahu alaihi wasallam wulida maktun shine zahabi yayi masa taqibi yace hadisin bai inganta ba ta yaya zama mutawatiri to amma in ka koma sauran malamai kamar al-Munawi a cikin Faidul Qadir sai yake fassara tawatirin yace a tawatir yana nufin ya shahara a cikin mutane ba istilahin malaman hadisi yake nufi yana faɗar abin da ya fi yawo a bakin jama'a haka za ka ga al-Munawi ya faɗa a Faidul Qadir haka za ka ga Sana'ani at-Taysir ya faɗa saboda haka suka raunana hadisi al-Iraqi shi ma ya raunana hadisi al-Khatib al-Baghdadi ya rawaito wani daga cikin hadisin shi ma ya raunana shi Ibn Abdul Barr ya raunana hadisi cikin littafin sa at-Tamhid duka malamai sun raunana shi kuma za ka ga suna maganar cewa baya daga cikin khasa'is wato wani abu da za ka ce wani an haife shi da shayi saboda haka ya zama na musamman shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam ana ware shi da wani abu na musamman sai suke cewa an samu wannan da yawa a cikin mutane sun faɗa haka
shi kansa ibn al-jawzi abin nan ya faɗi wannan, ibn al-qayyim ya faɗi wannan, imam ahmad kamar yadda yake cikin littafin at-tamhid na ibn abdul bar, al-baymuni ya rawaito daga imam ahmad suna magana akan mutumin da aka yi wa shayi kuma shayin nashi bai yi ba sosai, ana iya sakewa. To a lokacin sai imam ahmad yake cewa wani mutum a nan, yana nufin a nan Bagadaza, an haifa masa yaronsa da shayi, sai ya damu sosai shi mutumin, yaronsa ya zo da shayi. Sai imamu ahmad ya ce, dan me zaka damu, Allah ya ɗauke maka nauyi, kafaka Allahu al-mu'na fa fi al-gham ma dhammaka faqad kafaka Allahu al-mu'na. To shine zaka littafan fuqaha kamar Shafi'iyya, malaman Shafi'iyya, malaman Malikiyya duk suna faɗar wannan. In suka zo magana bin sunanul fitra ko a littafin abin Tajul Iklil sharhin Mukhtasar, zaka da suka zo magana sunanul fitra shine yi wa yaro shayi. Sai suka ce to in an riga an haife shi da shayin fa za a yi masa ko ba za a yi masa ba. Sai suka ce a'a to kawai a sa askar akai kawai a shafa. Ya zama da dai an dan gwada wani abu, kaga shi ana samu, shi yasa suke magana, shi yasa Shafi'iyya za ta dauna littafan su, Malikiyya za su ga wani abu ne sananne, amma har kawai wasu yara iska wai su yana da littafan fiqh, yana da littafan hadisi, ka koma Qurtubi, tafsirin Qurtubi, ka koma ƙarƙashin tafsirin wannan ayar da istala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahu cikin suratul Baqara ayat 124, ka je ka duba karkashin tafsirinsa kaga duk waɗannan maganganun ya kasu, har maganar wannan ta haihuwa da sauransu ya kawo. Ibn Abdul Bar a cikin kitabut tamhid ya kawo, al-isti'ab na Ibn Abdul Bar shi ma a ciki ya kawo, duk tana nan. Akwai wani malami Ibn Talha da ya yi littafi akan tabbatar da wancan hadisai marasa kyau, الكمال ابن العديل من تاريخ حلب شيء masa raddi. Ibn al-Qayyim ya ciro wani abu daga cikin raddin a cikin littafin sa Tuhfatul Mawlud bi ahkam al-mawlud. Nan ba an ka koma zaka samu duk waɗannan maganganu, ka duba Zadul Ma'ad hadi khair al-ibad zaka samu wannan magana, Lataif al-Ma'arif na Ibn Rajab duk ya kawo waɗannan maganganu a cikin abin nan, har a ka zo kana kana daga tuta kana wani ya yi gari musamman, kuma har a yi wani gangami a ce wai a zo a tattauna a duba. To ban san me za a duba ba, a duba maganar babu ita ko fa maganar zagi ce. Abu yana nan a ilmance, amma so ake a mai da jagorancin addinin a hannun wawaye, haka ake so a yi. Wai lokaci bai da sauran in ya yi kutsai da ina magana kuna jin da ke abinda muke so mu rufe da shi shine akan wannan dambarwar. Na farko dai ya kamata su mahukunta su san cewa abokan hamayyan ba yanzu suka fara ce mana makiya annabi, tun da tafiyar ta faro su mala Abubakar Gumi da haka ake ce musu. Saboda ka jefa mu da ƙiyayyar annabi ba yanzu aka fara ba sabon abu bane, ya kamata ka su manta da wannan. Don haka wani yanzu ya zo ya ce ka zagi annabi ko ka ci mutuncin annabi, wata aƙida sace tsohuwa da mancan. Duk da in ana magana su ce wai muna kafirta su, amma ba su da suke ce mana baki annabi suna ganin ba kafirta mu suke ba. Ai ba kafirin da zaka ce masa bakin annabi da yake wannan kafirci, dan akwai kafirin da ba yakin annabi, akwai kafirin da ke masoyin annabi ne ko babu. Akwai kafirai annabi ya zauna da su, kafirai ne sun mutu kafirai amma suna son shi, ba sa kin sa, kawai dai ba su yadda su karba abin da ya zo da shi bane. Abu Talib mu a wajen hayara su bai karba abin da annabi ya zo da shi, amma ba makin annabi bane, ba makiyinsa bane. Shi yasa kaga ba ka ga irin tabbata da Abi Lahab, ba ka ga irin ta an yi akan Abu Talib ba.
sauran taɓa gaya wa annabi wata bakan magana ya yi ta ba shi kariya suna ka masoyinsa ne. To kafirin da yake kin annabi ai shi ne babban kafiri. Kai ka ya mana kin annabi amma kuma ka koma gefe kana kururu cewa muna kafirta ka. Duk da cewa kullum muna ta nanatawa mu a tafiyar mu a karantarwa mu akwai bambanci tsakanin abu kafirci ne da mai yin sa kuma mu ce da shi kafiri. Mun san akwai ka'idoji da yawa da malamai suka shimfiɗa kafin ka kai ga kafirta muayyan sai an bi duka waɗannan ka'idojin da sharuɗan sun cika. Amma ba abu ne mai sauƙi ba ka dubi mutum kawai ka ce da shi kafiri don kaga wani aikin kafirci ya fito daga bakinsa. Amma ba shi kafirci ne. Yadda ka san tuwo ko London ko America kai shi sunan shi tuwo ba zai taɓa tashi daga tuwo ba. In za ka ci tuwo a New York sai a kira shi da suna ko turancin kai sai ka faɗi tuwon. To haka abinda da Allah da manzansa suka ce da shi shirka ko kafirci ba za mu zo karatu ba kawai saboda kana ka zira mana ido sai mu karkatar da mu sai mu zama yuharrifuna al-kalima an mawadi'i sai mu rika canza kalmomin Allah kenan. Saboda in annabi ya ce abu kaza kafirci ko shirka za mu faɗa saboda mu masoyan annabi ne. Mu masoyan annabi ne, mu ne Muhammadawan gaske. Saboda haka in annabi ya ce wanda ya yi kaza faqad ashraka to haka za mu karanta mu faɗa. Ba za mu kalli idan ka ba dan kana yi mu ce a'a ashraka anan ba ashraka ake nufi ba, a ana nufin ka dan yi laifi ka dan ka za mu ce maka ashraka. In ya so kuma sauran ƙarin bayani sai mu maka ce ashirkul asgar ko ashirkul akbar duk za mu yi maka dan bayani. Akwai ashraka ashirkul asgar, akwai ashraka ashirkul akbar, akwai al-kufr duna kufr, akwai kufr mufrijun min al-millah. Duk wannan yana da rubuce a littafin mu. Saboda haka ba mu taba yin ta'amimi ba ku taba jin muna karatu mu ce yan dariƙa kafirai ne. Kuma wani yana faɗar haka to ba kan layin sunna yake faɗar ta ba. Amma abin da yake kafirci kuma in muka karanta to wannan alqur'ani da hadisi sun ce kaza kafirci. Wani ba za mu fasa faɗa ba. Amma maganar mu kafirta ka mu muka fito wanda da ya karanta tarihin da a wannan a nan a baya can da yadda izala ta taso da yadda bayan mun je mun yi karatu muka fahimci wasu kurakurai da ake yi mu muka fito muka fara jan layi akan wannan kurakurai. Magana cin yanka, magana ba za a bi dan bid'a sallah ba za a bi duk mu muka fito muka fara wanda duk suke da 'yan shekaru a baya sun san wannan. A lokacin izala duk ta kore mu saboda mun zo cewa aka yi mun zo muna sa mutane suna digirgiyen imaninsu. Mutane sun yi imani ba za su ci yanka ba na abatuwa ba za su yi ko ina sallah ba daga ko ina ko daga multara sai ka zo duke kai sallah. Muka zo muka ce duk wannan zafin kai ne. Waɗanda suka yi ijtihadi Allah ba su lada amma yanzu mun karatu mun fahimci abin ba haka yake. Nan ma Jafar Atrami ya zo ya karanta takardar mu da muke yi. Aka yi ta rigima da mu har abin yanzu ya zo aka fahimta. To kuma wani ya zo ce zai mai da mu baya? Ai ba zai yiwu ba. To mu abin da muke so mu isar musamman ga gwamnati ta sani cewa tuhumar mu da makiya annabi ko mi kaza wannan tafiyar tsohuwar magana ce. An daɗe ana yi mana ita. In ta ce akan wannan za ta rika kama mu ko za a rika kama a ce za a yi mana hukunci. To fa kullum cikin hukunci za a zo. Dan kullum karatun aka buɗa za a ji irin wannan. Su kuma masu zargin mu kullum za su yi ta zargin mu. Inda a ce mu ma da muke karanta abu kaza kafirci ne za mu daga tuta mu ɗauki takarda mu rubuta mu ce wani ya kafirta a yi masa hukuncin ridda. Kana ga za a zauna lafiya? Abubuwan da ake faɗa a rubuce hatta a littattafan da suke da shi a cikin wasu abubuwan duk ridda ne. Ana faɗar su. Amma ba mu taɓa zuwa muka ce gwamnati ta kama wani ta hukunta shi ba. Tsogari muke yi maganar da su da hujja da bayani ala basiratin. To su ma da suke tuhumar mu da irin wannan in gwamnati ce da wannan za ta bi mu ta ce za ta rika cewa a'a wane ai sun zo sun yi zanga-zanga a kama shi ko a kai shi kotu to kullum tana cikin wannan dan malamin ta zai kare ba
duk za a zama malam. To ya kamata ita gwamnati ɗan siyasa ne, ba zurfi suka yi a ilimin addini ba, ya kamata su san da wannan, su fahimci wannan. Ya kamata su fahimci wannan. Wasu suna ƙoƙarin su kwatanta duk wani abu irin wannan sai su haɗa shi da Qadiyya Abdul Jabbar. Qadiyya Abdul Jabbar a fili take, ba mu kaɗai muka ji ba, su ma sun ji. Ba wai mu kaɗai ne muka ce abin da yake yi ba, ga inda yake, su ma sun ji ai. Ai ba mu kaɗai muka sashi a gaba ba, har da su. Saboda abin da yake faɗa ɗin duk wani mai hankali ya san abin din da yake faɗa cin zarafin. Ai da su aka yi abin. Yanzu kuma sai a zo a ce tun da an yi Abdul Jabbar sai kuma an samar da Abdul Jabbar a cikin mu. Dole sai an yi wanwan. Ba dole ba. Yanzu kwatanta wannan abin da Qadiyya Abdul Jabbar, nan za ka san hawa, san zuciya ƙarara. Mala Abdul Jabbar, Allah shirye shi, ya kasance shi zai shirya abu da kansa, shi zai shirya ƙaryar da kansa. Ba wani hadisi ko a Bukhari ko a Muslim ko a ba hadisin da ya faɗa abu, shi zai ƙaƙe abin da kansa, kuma sai ya danganta wa Anas, ko ya danganta Abu Huraira, ko ya danganta Ibn Umar, ko ya danganta Aisha, ko ya danganta, ya ce annabi ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Shi babu abin, shi ya kirkire shi, amma kuma sai ya danganta wa Anas, ya danganta wa Abu Huraira, ya danganta, ya ce a Bukhari, a Muslim, a Musnad. Ba haka yi ta yi ba? Da aka tsare shi, ai cewa aka yi nuna abin. Ba a ce kuwa ta aka nuna abin. Kawai abin da aka ce kenan. Ka ce Bukhari lamba kaza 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 annabi ya yi ba wata faɗi, ka ce kaza annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kaza, ya yi kaza, nuna gurin. Yanzu yau ka kira malaman ka ce wannan hadisan da ya ce babu su na karya ne, ya nuna wurin, sai ya ce minti 10 za su ishe shi ba. Ka ba shi sakan 10 yanzu ga shi ma kafin ma in tsiye za su yi masa, kafin aje tsiye na ba su satar ansa. Ga littattafai nan duk ba na faɗa ba, in suna so ma an faɗi shafin. To wannan za ka kwatanta shi da wancan? Shi ya zo da littattafai ya ce sun kai 500, amma bai iya buɗe ko guda ɗaya ba. Amma ni na san in ka zo da mallawan a cikin minti 10 nan zai iya buɗa maka littafi 10. Duk minti ɗaya zai buɗa maka littafi ɗaya. Saboda haka in suna so a yi wannan zubeban ƙwaryar sai a zo a yi. Kuma wannan maganar da ya faɗa a kanta muke muma. Hadisan da ya ce na ƙarya ne, duk na ƙarya ne, kuma haka yake a ƙarshe. Malamai sun faɗa, al'iraki ya faɗa, abin da ya faɗa, Suyuɗi ya faɗa, waye ya faɗa, duk suna nan, duk za mu kawo. Saboda haka a daina cakuɗa, in suna so a saka wa Abdul Jabbar, kawai su yi magana su ce a saka musu Abdul Jabbar. Shi kenan, ba sai ka yi ma wani ƙazafi ba, ba sai ka yi ma wani sharri ba. Ku yi magana ku ce a sake shi, shi kenan, in gwamnati ta ga za ta sake shi, ita ce mai iko. Za mu je mu ce ku sake shi. Mu dai abin da muka so a lokacin mutane dai su fahimci cewa abubuwan da yake faɗa ƙarya ne, babu, kuma kowa ya fahimci babu.
saboda haka kaga ai san zuciya karara ka zo mutum ya karanta abu ya fassara karatun nan akwai shi har a gidajen littattafan nan akwai shi har a gidajen wasu ma iyayenku sun karantar da su da malamanku da shehunan kuma ka zo ka ce an zagi annabi kamar yadda nake faɗa a zama da muka yi da jami'an tsaro jiya na ce musu shi fa zagi ko yaro aka yi zagi zai gane ba sai an maka wata falsafa ba an yi ta nuna maka an yi ta wani kame an yi ta wani datsa shi zagi ko yana gane shi ko da wani yare kai zagi mai jin yaren zai san zagi shi zan zauna nan in yi karatu na awa ɗaya duk masu hankali suna sauraro na ba wanda ya zagi sai wani can ya daga kwali ya ce ka yi zagi karatu muka yi shekara 17 a baya a Kano aka sashi a rediyo aka sashi a ina ne duk mutanen Kano ba a ji zagin nan ba sai bayan shekara 17 aka ce na zagi manzo Allah an shekara 17 duk ba a san ina zagin sa ba shekara 17 mutane ne masu hankali a gabana bayan nayi aka sashi a rediyo aka yi ta yawo da shi aka yi ta yawo da shi aka yi ta yawo da shi tun 2007 amma duk mutanen Kano ba su ji zagin ba yanzu ka zo ka shiga rediyo a baka minti ɗaya ka yi zagi ka fito ka ga cewa duk Kano ba za ta ji ka yi zagi na minti ɗaya a lokaci ɗaya a baka ka yi zagi ka fito duk Kano sai an jifa saboda haka ya kamata hukuma ta san cewa kada ta cakuɗa harkar siyasa da harkar addini. Harkar addini tana da sammatsi sosai. In ko kula majalisin nan duk sanda muka zauna karatu muke zuriya. Ba mu shiga magana akan siyasa su ba. Kawai dai karatu in zo wata bulala ta faɗa akan mutum. Ba za mu san ma ta taɓa shi ba. Ba za mu ba da adireshi ba ballantana suna. Amma dai karatun da muka biyo ta kansa za mu faɗa shekara da shekaru haka muke yi ba wai ba mu san me ake yi ba muna sane abinda muke ganin za mu iya nasiha mu dan jawo hankali mu yi to amma an aka shigo wannan layin yanzu ka gani awa ɗaya ta ci mun cinye ta akan wani me ya jawo wannan abin to kuma haka zai ta tafiya ya kamata mahukunta su gane in kowace gwamnati ta zo ta ce za ta yi irin wannan to Kano ba kamar sauran jihohi ba ne tana da sambatsi sosai mu dai har kullum muna ta advocated din zaman lafiya kuma akan sa muke kuma haka za mu ci gaba kuma mu yanzu duk wanda ya je yake bibiyar hudubata a ƙarshen hudubata me nake faɗa na tashi nakan ce Allah subhanahu wataala bayan nayi addu'a ta zaman lafiya ce Allah subhanahu wataala ya sa wa shugabanninmu tausayin mu a zakatunsu ya sa musu tsoron tsayuwa gaba ga Allah ranar gobe kiyama inda a ce masu son abin da wato suna jin wannan kuma tana fada to sai na fi kowa samun gata a wajensu dan ni nake musu addu'ar da za ta amfani su duniya da lahira Allah ka sa musu san talakawansu a zuciyarsu ka sa musu tsoron tsayuwa gaba gare ka ranar gobe kiyama ba wannan shine ribar mulkin ba ribar mulkin ka samu ka tausaya wa talakanka annabi ya maka addu'a in ka tausaya Allah ya maka addu'a Allah ya tausaya maka na maka addu'a Allah ya sa maka tausayin dan ka samu addu'ar annabi sallallahu alaihi wasallam ko yau da nayi huduba wanda da yaji huduba ta abinda na faɗa kenan saboda haka mu ba yan fito na fito bane da gwamnatin ba ma bukatar wani abu ne ni nan ba na bukatar ka bani commissioner ba na bukatar ka bani advisor ko ka bani ambassador ko ka bani ni ina ga duk na fi wannan in ka dawo da ni ka yi min demotion wa yake son demotion a rayuwarsa ai ko shugaban kasa ka bani saboda haka ba wani abu na hasada
akan mulki da Allah yake ba wanda ya so. Muna kuma yi wa ita gwamnati fatan alkhairi, Allah subhanahu wataala ya cige mata gaba abinda take yi na alkhairi, Allah ya ba ta karfin gwiwa, Allah subhanahu wataala ya kinsa musu tsoron su cikin zuciyarsu, ya kinsa musu hikima da yadda za ta tafiyar da al'amuransu. Allah subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya, ba mu abinda lafiyar za ta ci ta sha. Da wannan da muke cewa abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu alaihi wasallam.